Assalamu alaikum, welcome to Bandeey's Kitchenette blog episode na 12. Yau za ku ga yadda zan hada wani chocolate cake ina mai dadi ga abubuwan da ake bukata nan. Nan ga bowl din flour ta, na zuba gishiri, baking powder da kuma baking soda, sai kuma sugar ina, dry ingredients ina nan kenan, ga kuma cocoa powder ita ce awan gaba. Na jujjuya su na a cikin bowl ina nan, kuma ga wani bowl din zan hada wet ingredients ina, ga kwai, ga buttermilk na nuna muku yadda ake hadawa, ga kuma flavor, sai kuma mai ina, gashi nan nayi whisking nasu kowanne komai da komai dai ya hada kansa. To ga wet ingredients ina na juice a cikin dry ingredients ina, kun ga butter din da ya bani. To nan kuma nayi preparing 4-inch pan ina, na saka mishi parchment paper, yanzu gashi na juya butter ina a ciki, zan yi baking din shi for 30 minutes. Nan bayan nayi baking din shi, kun ga yadda ya fito yayi kyau, yayi wannan dan crack din. Wannan recipe yana bada chocolate cake mai laushin gaske, ga dadi, it's so chocolatey. Za ku ga yadda zan yi birthday cake da wannan chocolate cake din. Nagode, sai mun hadu da ku in my next episode.